to ni ka gane garin na kaga shi na mai kasan babu kuɗi wallahi da na ga alamun kamar yunwa nake ji kware kuwa. This is right. Kaga wata baby ai wannan da kake gani da ake kira yasmeen pegel popular ce to gas akai ko ta ma ne wala ta min na garo wanda so na garo wanda kamin wanka kai barkace to waccan yarinya ba wanda da guntayen mazaje guntaye ai in ka iya bakin ka alkur'an yarinya ko ɗaya gwace kana ai shaye sace mata zuciya je ka jarraba saka bari in je Allah ya saka ka shamani look baby look baby ya gari ni ne ya gari gaba ɗaya ni ba ma ga mai magana ba sai ni ne gaskiya wato ke gane baby na ga gaba ɗaya da cikin matan unguwan nan na ga kefi su haske kuma kefi su kyau kuma kefi su ai kuma kefi su jan azi kuma da alamu ke popular kike to ni nan duk garin nan lungu da sako babu wanda bai san mango ba popular ne ni ke ga ke popular ni popular sai haɗu a bada popular shi yasa na to in gabatar da kaina amma kaga mun yi tsari da ni da kai What? jama'a kai magana sai na azaba ban ma ga kowa ba sai na duba wai na ga wai mutum na ni ne gaskiya kaga na kana da kai ni ina da tsawo kai guntu gaje da kai ka gaje